Jama'a masu kallon mu barkanku da warhaka barkanku kuma da kasancewa tare da mu a sashen Hausa ta gidan talabijin GBS inda muke gabatar muku da shirin mu na zauren zance. Shirin zauren zance shiri ne da muke zakulo muhimman abubuwan da suka auku a fadin duniya. Mukan tattauna da bakin namu domin su bada haske game da abubuwan da ya faru. Kuma kafin wannan mukan gabatar muku da ainihin cikakkun abubuwan da suka faru a duniya gabaki daya wanda abokiyar aiki na ke gabatarwa. Amma kafin haka ni ne naku Alhaji Labaran Bagobiri mai gabatar muku da shirin. Amma ba ni kadai bane, akwai bakin namu kaman da na fada wanda muka gayyato domin su zo mu tattauna da su. Shirin zauren zance shiri ne da ake nana tashi ko ce ake gabatar da shi ranar Juma'a sannan kuma anana tashi ranar Talata duka da karfe 2. Ga bakon namu na farko wanda zamu fara tattauna da shi shine Hashimu Adamu. Mala Hashimu Adamu shugaban wance principal ne na makaranta na primary. Mala Hashimu barka da zuwa kuma dan bangaren masu magana da turancin Ingilishi. Na'am. Agode sosai Alhaji kuma na farin ciki da wannan kirana da kai zo tattauna da ku. To madalla. Ta gefe na akwai Rabi'atu Amadu. Rabi ita ce mai gabatar da muhimman abubuwan da suka faru a sati. Rabi she ki ga mana me ya faru a duniya. Assalamu alaikum labaran masu kallon mu. Assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa tare da mu a zauren mu na zance. Kaman da na saba kowace ranar Juma'a ina gabatar muku da muhimman abubuwan da suka faru a Kamaru, Afrika da fadin duniya da baki daya. Malabaran zamu tattauna akan kunga yau za a yi shiri akan bangare masu magana da turancin Ingilishi. Amma kafin haka zamu akwai an kaima ɗan bangaren masu magana da turancin Ingilishi har ranar Lahadi suna coci. Zamu tattauna kai kaman da kuka gani an kai musu har ranar Lahadi a garin Bali a bangaren masu magana da turancin Ingilishi ranar Lahadi suna cikin coci aka kai musu hari. To a bayanin da dan adawon nan yayi na MRC yana jan hankalin gwamnati da ta bude bincike akan wannan harin da aka kai wa ƴan mutane a coci domin mutum ɗaya ya rasa ransa a ciki, mace ce ma ta rasa ranta a ciki, akwai kuma waɗanda suka samu suka ji ciwo sosai. To har yanzu dai kaman da muke ganin nan ita ce aka tara saranta daga cikin waɗanda aka kai ma hari ranar Lahadi a garin Bali a bangaren masu magana da turancin Ingilishi. Zamu ci gaba da shugaban tashan bakin ruwa ta nan birnin cinikayyar Kamaru Duwala. Tun yau zamu ce sati 2 ne ko sati 3 kenan ake ta kwacali a kai ana tuhumansa da ya karkata kuɗi na wani kamfani ta mutanen kasar Liban. An gabanar da shi a gaban kotu ana neman yayi bayani akan wannan abin da ya faru. To dai akwai ne ana kwacale a ce akan cewa an ajiye shi. To ana dai bincike akan wannan tuhuman da aka yi masa domin ba san kwarai da gaske me ya faru ba, shine kadai ya san abin da ya faru. Bayan wannan malabaran zamu ci gaba da kuma wannan sati ranar Laraba wata ta ce neman abin da za ta ciyar da ƴaƴanta. Kafin ta da a cikin dare ƴaƴa na cikin bacci ta rasa ƴaƴanta 6, daga cikin su akwai tagwaye daga shekara 3 zuwa shekara 15. To dai ana ce dai ta yi taɓuwan hankali domin kunga wannan gobara ya kona gida gaba ɗaya, makwabta ma ba su samu sun ceci waɗannan yara ba, gaba ɗaya ƴaƴanta sun rasa ransu. Tana kasuwan saya da sayarwa ne. To dare kayan kasuwancin su yake isowa, ta je sayan kayan kasuwa tsakan dare, aka ce karfe 1 dare a nan ne gobara ya kama a gidanta, ƴaƴanta duka 6 suka rasa ransu domin a cikin bacci ya faru.
Bayan wannan kungiyar Ummul Qura a ƙarƙashin shugabancin Conseil de Chef Traditionnel Littoral de Sud-Ouest sun kai ziyara bangaren Konjok ran a wannan sati suka kai bangaren Konjok domin Ummul Qura tana ta samu wani filin da take so ta sayarwa al'umma to shine shugabannin mu suka je tabbatar da cewa lalle kwarai da gaske wannan fili bai da matsala bayan wannan kuma suka dawo filin wasan kullun kafa ta Japoma da yake nan birnin cinikayya kama Hudwala anan ma akwai wani filin da suka je nuna ma shugabanni domin Ummul Qura ta samu daman da za ta sayarwa al'ummanta da fili ga bayanin waɗanda suka je suka halarci taron Alhamdulillah mun yi ma Allah godiya sarakan duwala gabaki daya yau mun hadu mun tafi filaye da Ummul Qura take da shi a asabubin angoni kaman Japoma kaman Lendi kaman Misole kaman du monde duk sabubin angonin da suke nan a duwala yau Ummul Qura mun samu mun tafi da sarakuna mun nuna musu zahiri sun gani manufan Ummul Qura da nuna wa sarakuna saboda a tabbatar wa mutane cewa lalle dukkan wanda yake da burin cewa yana so ya sai fili ya gina gida to akwai fili wanda yake suna nan dukkan filayen mu suna nan titre suna da titre foncier mutum zai iya saya ya gina gida irin wanda yake so ba tare da damuwa ba sayan filin din ba wai muna dolanta wa mutum ya biya mu kudi cash bane a kasa a'a mutum zai iya bada kudi wato daidai gurgudun wato karfin sa kadan har ya gama biya kuma kowace anguwa tana da nata farashin daban mutum shi zai zabi anguwan da yake so ya fada mana girman filin da yake so ya bada advance sa'an nan yanzu mu kuma mu yi tsaya yayi mana bayani yadda zai dinga biya in wata ne in yadda daidai karfin sa yadda zai iya biya muka haɗu daga baki daya da shugaban Ummul Qura muka bada agaji domin abin ya tabbata mun zo mun ga wayannan filaye mun fito daga can Konjok inda ake kira gaba da Jibamba mun je mun duba wannan filin wallahi filaye masu kyau ne gashi yanzu muna nan a nan Japoma fast start selection start wato gaskiya filaye ne masu kyau da muke kiran al'umma daban-daban kowanne su zo su duba su gani domin ba rayuwar mu bai zai kare a gidajen gado kuma inda muke nan a matse ba to ya kamata a fadada gari musulmai ko ta ina an wuce a san cewa mu muna nan domin gaskiya wayannan angon din da muka gani ya wadatar da mu kan gaskiya ya wadatar da mu da gaskiya muna gani waje ne da kowa zai iya yiso ya kama nashi to su tu bayani suke ba mu kuma suna nuna cewa filaye ba wai tsada ne da shi haka kuma ba so dai kake biya ba da sallu da sannu kake iya ka biya har a zo a wanye to ina ganin cewa abin da ya dace muna kira dai hankali duk yan uwa musulmai su zago su bibiyoron din Ummul Qura game da sarakanai gaskiya da suka zo na birnin Douala Littoral Sud-Est a Kamaru saboda wayannan filaye sun zo karfafa Ummul Qura guyuwa saboda filaye da ke sayar ma al'umma ake taimaka mutane saboda su fita cikin wannan kunci haya da kuncin tannan abatun gado ana ta dambe ana ta wani suri bibi to saboda sun nuna ma al'umma wannan abu gaskiya ne abu mai kyau ne saboda kada a yi asa kasa a guyuwa shine wannan karin bayani kuma sarakanan din duk da saka musu su present the conseil de chef da duk makarantun su da duk suka zo da equipe din da staff Allah saka musu da duk wanda suka zo limamai da suka zo duk Allah saka musu Allah ba da lada amin ya rabbi domin tabbatar da tsaro tsakanin kasashe biyu kasar Najeriya da kasar Kamaru minister Paul Atanganji ya kai ziyara shine ya shugabanci tawagar kasar Kamaru a Najeriya inda suka yi taro domin tattaunawa akan wannan tsaro da kasashe biyu suke bukata kware da gaske a birnin Abuja suka yi wannan taron din a bayanin sa da yayi Paul Atanganji ya na cewa tabbatar da tsaro ne babban aikin da za su yi a yanzu domin
kare al'umma da ababin da suke da shi za su yi iya kokarin su domin domin a tabbatar da wannan tsahon din kunga an samu halatan gwamnatin arewacin kasar Kamaru Arewa mai nisa sun tabbatar da cewa kasashe biyu ana kaiwa mazaunan kasashe biyu nan zance waɗanda suke kusa da border hari ko yaushe shi sa suka ga ya dace su zauna su yi wannan taro su tattauna a kasar Najeriya mako na 8 kenan ake wannan taron din bayan wannan Allah yayi wa tsohon shugaban kasar Chadi Isen Abre a birnin Dakar suwa a kasar Senegal an haife shi ranar 13 ga watan 8 ta shekara 1942 a Fayalage ya rasu ranar 24 ga watan daga wannan wata ta wannan shekara Hisena Bere dan gwamnatin Chadi ne mamban al'umman tabuna ana kaza nake ji ya kwashe ya bayan domin an yi mishi shi ma juyin mulki bayan wannan ne ya je ya samu ya zauna a kasar Senegal inda aka bar shi tsawon shekara ya shekara 2015 kasar Senegal ta nuna cewa ba su baya hannun su anan ne aka kama shi aka saka shi aka kai shi gidan gidan yari aka gurfanar da shi bayan an gurfanar da shi a gaban kotu aka bashi domin ana tuhuman sa da kisan kai da sauran ababen dai da yawa to a can gidan yari ya rasu a wannan sati Za mu ci gaba da wannan magana da yake dada girgiza duniya gabaki daya Taliban da Afghanistan. To Taliban na kiran Afghan da su daina fita kasashen su sun matsalar su ba su son baki musamman sojojin America da suke can ba su son su sun nuna cewa su suna so su samu zaman lafiya kunga kamar da yake bayani zaman lafiya suke so ya tabbata kasar su su za su zauna su tattauna da ƴan uwansu Afghanistan ba wai suna so su kashe su ko kuma wani abu ba akwai kuma wani labarin da ya fito cewa sojoji waɗansu kasashe suna barin kasar Taliban kasar Afghanistan domin an nuna cewa akwai harin da ake so a kai babban filin jirgin sama na can inda al'umma suke neman ta kowane hanya su bar kasashen su Bayan wannan kuma she wasa bayan wasan da aka yi na Tokyo ana yin wannan was an bude wasa a kasar Japan a garin Tokyo wasan Olympia ta da ake na waɗanda suke da matsala kamar da ake kiran shi malaban na kasar su masakai haka suna da waɗanda suke da wannan matsala an gaba an bude nasu wasan din a garin Tokyo a kasar Japan to malaban a wannan sati anan zamu dasa aya ga abin da ya girgiza duniya to malala Rabi'atu mun gode da wannan sharhan bayanan da kika yi mana sai dai ban sani ba daga ciki akwai muhimmin abubuwan da suka faru kamar wannan rikici na bangaren masu magana da turanci ingilishi da aka yi kisa a bena bari ko zaka ce wani abu akan abubuwan da ta faɗa duka me kaga zaka iya tofa wani abu akai na'am Alhaji kamar batun kisan da ke ba min da wannan abu ne an dade ana yi to kuma mutane ba su fadan gaskiya ba su fada abin da ke faruwa a can mu masu zuwa can mu dawo to mun san abin da ke faruwa haka yawanci dai za ka kamar zaman lafiya a cikin babban birni kamar Baminda za samu ana da dan zaman lafiya saboda yawan sojoji anan to amma kauyukan nan to kisan nan haka ake kullu yawmi ana kisa anan akwai wanda ake gayawa wani ma ba a fada to yanzu kamar wannan magana sharha da ta yi akan yara guda 6 da mace ta rasa dan ta wannan babban gaskiya abin tausayi ne Alhaji kuma shine a gida da ya kamata in mutum ana gida a samu babba a samu dai manyan mutane yara su kadai a daina barin yara su kadai a gida to shine wallahi amma abin tausayi ne
To Kamaru da Nigeria sun kulla yarjejeniya shima na abin nan na cewa za su kafa tsaro a tsakanin iyakan kasashen su. Eh amma eh wannan duk abin nan ina shawaran na da kyau Alhaji. Eh mun yadda da shi kuma gwamnatin Buhari na suna wato suna shiri da gwamnatin Paul Biya kuma suna nema su hana su yan aware yan aware yauwa shigowa kamar da kuma fita kamar su shiga Najeriya. Eh wannan yana da kyau kuma muna mun goyi wannan bayan. To Rabi ke me zaki kara kai abin da ke ga abin nan mallaban shi dai banga kun yi bayani akan mutuwan tsohon shugaban Taji shi ma shugaban kasa ne gaskiya ko min yaya ba a kasar shi ya rasu ba amma duk da hakan nan shi tsohon shugaban kasa ne kamar da yaci bayan shi ne nake ga Idris Deby ya dauki domin ya dauki mulki tun shekara 1990 ne nake ga ko 1000 akwai dai alisabi na dudu no. haka tun shekara 1992 zuwa shekara 1980 haka ya dauki mulki shi ma to ban san ko shi juyin mulki yayi kafin juyin mulki shi ma yayi haka shi ma aka yi mai juyin mulki shi wato Rabi'atu yayi abubuwa a kasar Chaji wanda da farko ya nuna kishin kasa kwarai domin wato ya fidda kasar Chaji daga hannun wato kasa da Libya ta dauka haka ya zama nata banda wasu shi yayi kokari akai ta gwagwarmaya da kasar Libya to amma daga baya ya koma yana ta kashe kashe ya dinga musguna ma yan kasa kuma wannan yasa har aka kore shi akan mulki kuma yayi garkuwa da wata yar kasar Faransa wanda aka ce ma yayi mata ciki to sannan kuma yazo shi Idris Deby yazo ya masa juyin mulki ya tattara dukiyan kasar Chaji ya gudu da shi ya tafi kasar Senegal to wannan abun ne yasa kaga kikaga aka gurfanar da shi a kotu akan kashe-kashe da mutane suka kai kara suke tuhuman cewa an musguna musu a kasar Chaji cewa yayi mugun kisan gilla suke magana okay. to aka yanke masa shari'a to anan ne a cikin fursuna ne ya mutu insha Allah to batun mu da zamu tattauna a yau shine maganar yawan kisa da ake yi a bangaren nozo ta masu magana da turancin ingilishi Rabi'atu ko kina da wani abin da zaki ce akai mallabaran yau shekara 4 kenan ba za mu manta ba da wannan rikici ya barke ta bangaren masu magana da turancin ingilishi gwamnati ta kira da a zauna a tattauna a samu matakai akan wannan rikicin da suke fuskanta inda aka yi taro a babban birnin tarayyar Kamahu ya wunde bayan wannan taron din an nuna ma ƴan ta'adda daga cikin ƴan ta'addan akwai waɗanda suka a'ajiye adda suka ce sun fita a tsaye da wuta kwarai da gaske amma har yanzu muna ganin cewa wannan zaman lafiya dai to ana ce dai akwai amma har yanzu bai tabbata kamar da ake so ba kuma ko yaushe na gaya muku idan muka yi shiri mallabaran in an san somin yaki ba san yadda zai gaskiya karshen shi ba kuma yawanci waɗanda suke cutuwa a cikin kamar wannan hari da aka kai ranar Lahadi garin Bali kun ga mace ce ta rasa ranta wallahi uwar yaya ce ta bar yaya ta bar iyali zai kuma hari a coci hari a coci kuma suna cikin ajinin su aka zo aka kai mu beyi ba dole gwamnati ta tashi ta samu matakai akan wannan matsala shi sa yake ba ma dan adawan nan dama ya fadi abin da ya fadi wa gwamnati abin da yake so domin kun ga a bayanin sa da yace dole ne gwamnati ta fito ta yi bincike akan wannan hari da aka kai ma mazaunan a coci to koyaushe ana samun haka kamar da dan uwan mu yace akwai wani da ake bayyana wa ƴansu ba a bayyana ba kuma rage al'umma ake yi domin za a ce dai to kamaru tana cikin rashi da sauransu amma ganin al'umma kamar da suke ba wai mutuwa ne yazo hakan nan lokaci yayi ba yaki ne yana da zafi wannan abin din kuma ya ba su samu su tafi makaranta kamar da ya cancanta gaskiya to najin
mun zo lokacin da zamu rabu da ke kware da gaske jama'a anan zamu dasa aya wannan sati da ni za ku ci gaba da mallabaran bagobiri she sati mai zuwa in mai kowa mai komai ya kai mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to jama'a zamu je mu saurari shayi kunce mu sha shayi na dawara highlandi she mun dawo zamu ci gaba kawai abin da zan ga yama ka neme shi ni ma nan da kuke gani wallahi shajar batar din nan shi nake nema wannan abu ne da duk duniya take nema wai akan me ake duk wannan har gidan da ake magana ce akan ganyen shayin daura ka san wato shi ganyen shayin nagartaccen ganyen shayi ne kuma in garman ganyen shayi ne ganyen shayin daura ina dan bani karbi a duk bari ka samu naka yanzu ya ubangiji sarki to madalla bayan dawon mu zamu ci gaba da tattaunawa mu Abubakar Garba barka da zuwa zauren mu na zance madalla Yakubu Bagobiri na naimurna da kiran da kai mun zo wannan gidan talabijin mai albarka in samu in tofa dan abinda Allah ya huwace mun shi na akan abin da ke gudanawa a duniya da kuma kasashen mu na kasan Afrika. To madalla Abubakar Garba dai dan jam'iyyar da take ci akan mulki ne ta RDPC. Zan fara daga kanka. Yankin Nozo ta bangaren masu magana da Turanci Ingilishi kisan kai yayi yawa. Gwamnati kuma a kullun tana nuna ma mutane cewa tana controlling din abun amma har yanzu kullun kisa ake me gwamnati take nufi da wannan yaki Alhaji Ishaku ka san wannan ba za a kira shi ba yaki bane kamar yadda kuke ko san yaki conventional yaki ne wanda mutane masu makami da rigan soja da wayannan kuma baka gane su a civil suke a boye suke kwanto suke yi suke kai irin har-haren su to kaga sojan kamaru duk kuma kowane soja ba Allah musu ruba ne da zai kalli inda suke to shi yasa kaga gwamnati tana iya kokarinta da ba don haka ba ai da duk bunnan ko manyan birnayen ba mai da ma ya rikice to amma in ka lura inda suke wannan har-haren din a ƙauyuka ne inda masu gona masu aikin gona suke da masu kiwo amma suna samun sa'in suna shigowa manyan birni su ɗayan kaɗan su gudu to ka san duk wannan abin soja suna irin nasu ƙoƙarin ana ƙoƙarin ana rage irin asaran da ake in ka lura an ɗan kwana biyu ba irin wannan abin ba shi kwanan suka shiga coci suka je suka yi wannan irin ɓarna to amma abu ne wanda mu duka ƴan kamaru zamu bude idon mu da kunnuwan mu muna son a samu sauki a samu zaman lafiya a northwest da southwest me ya kawo mu ne iyaye mun san yara masu yi ba a ƙi ba kowane na da matsalansa matsalolikan suna nan kowane jiha a kamaru kowane iri yana da irin matsalolin da yake da shi to irin abu haka nan daurewa ake yi a san irin gyaran da za a yi a nemi irin hanyar da za a fiskanta a samu mutane su tafi harkokinsu don ka lura yau gonaki duka an daina tafiya gona a northwest da southwest an daina tafiya gona akwai ranar baka san abin da za ka zai same ka a hanyar ma da za ka je gona baka san da duk mutane suna tsoro ka yau duk wani inda domin kuma su jagoncin wa'annan mutanen jihar din mutane ne wanda da kamar da na gaya maka da gona ne da kuma kiwo haka ne to ba dama su jejeji su yi noma ba dama su bi tumakansu ko dokunansu ko abin nan duk dai abin da ake kiwa ba dama to ana tuhumar gwamnati da cewa gwamnati ba zaman lafiyan sosai take so a yi a wannan bangaren ba tunda ta ki zama ta kawo mafita yanda za a zauna a tattauna eh ka san shi gwamnati da dama aka ce babban juji ne duk abin da aka dauko na laifi za a dora gwamnati to dole kuma gwamnati
ta dauki wannan nauyin amma ita kuma gwamnati aka ce ta ki kiran taro kira su ɗan ta'addan a zo a zauna a tattauna a samu mafita a magana harkan ba yadda mutane suke hanginta take ba to yayi ki tana da zurfi da yawa da kuma har yanzu ba wanda yace baka ni ne mai iko da ɗan tawayen northwest ni ne mai iko to ko ni ne mai iko na ƙauyukan Babinda ko ƙauyukan su Manfe su Abinnan su ba duk babu wani wannan duk wanda yace maka ni ne komandan su kadi yake domin abin ya baci ne barayi ma sun shiga ci ka san lokacin da aka Abinnan an fasa gidajen fursuna manyan barayi ma sun shiga cikin harkan yanzu man gaga yadda ake tabbaya da bin kudi yake sa zato zunubi barayi sun yawa ciki haka ne su kansu yanzu wanda suka tada wannan tarzoman din su kansu ga cewa wannan ba hanya bane da zai kawo zaman lafiya to ba dama su kansu ba sa controlling wannan barayin da suke wannan harkan din a cikin jeji to gwamnati ta irin da kuma hajjin gwamnati na neman hanya amma yadda mutane suke so gwamnati bine ba da akwai abin da za a kira menene ne ba ai da'a ba don gwamnati fa gwamnati ne za a yi abu ko wanka ne ko ubanka ne ko kawunka ne da akwai lafazin da za ka yi mai da akwai kuma irin lafazin da ba za ka yi mai to ai mun ga gwamnatoci a duniya wanda suka zauna da ƴan tawaye ƴan aware suka zauna suka tattauna da su gwamnatin kuna RDP sai kun ce ba za ku tattauna da su ba anan kuke kuskure malam Ishaku ku gane fa kowace ƙasa tana da irin yadda take fiskantar matsalolinta kada ku dauki waɗansu ƙasashen ku hada su da Kamaru ba haka bane Kamaru daban ne da wancan ƙasashen ne kamar yanzu mutane su fito kan titi suna kuka dole ne a zauna a ji su to waɗannan bindiga fa suka dauka fa haka ake kafin su dau na labaran kafin su dau bindiga ba an fara zama ba gwamnati ta tarwatsa su ta kama su ta rufe a sai ka kawo wani hanya daban in zaka bayani ka bi bayani ka ji yadda abin ta gudana lokacin da gwamnati so mu zama da su ba an samo yamma za a kira mani ne hanyoyi wanda aka soma masu ƴan lawyer aka samu solution nasu ba ko lawyer avocat aka samu solution su ba aka samu solution din ƴan masu shari'a ba aka samu solution masu makaranta ba yanzu ba har an bude inam na common law ba hanyoyin gwamnati ya duk waɗannan kukan din suka kawo ina gaya maka duk waɗannan kukan da suka kawo shi in ce maka a kashi 100 70 gwamnati ya yi duk abin suka na zahirin wanda na irin al'adunsu ne irin yadda suka aka raya gwamnati ya samu musu wannan solution ne to shi sa kaga nake ce maka yanzu masu wannan abin din yawancin su ba su bane barayi ne mugayen kai ne barayi da masu mugun manufa wanda su sun samu inda su dinga samun kudin su kenan to madalla Malam Hashimu kai dan bangaren masu magana da turanci English ne na malaji menene matsalar ainihi yankin da abin da su waɗannan mutane suke domin idan aka lura al'umma ma na bada goyon baya a cikin tafiyar wannan tawayen da ake domin akwai rana guda da al'umma ba ta fitowa ita ma take nuna borenta ta yadda da ka'idojin da ƴan awaren suka saka menene ainihin matsalar yankin wanda kai da yake kana bangaren menene matsalar na'am alhaji wannan abu ya fara yau ina ga kusan shekara 4 ko 5 haka ne malaman makaranta da lawyers suka fara haka ne to kasa kamar mu malaman makaranta a shashi northwest da southwest zaka ga kamar lycée bilen shashi english malamai 50 zaka an kawo 30 yan harshen faransanci ne to english din ba su iya kokari suke yi to wannan ma ya kawo wannan problem mutane ya kawo matsala mutane ba su ji dadi ba to kuma yawanci sha dauki mutum
an Ingilishi a tura shi makarantan French anan a sashin masu magana da harshen Faransanci a ce karanta yau wato sai suka ce a in ka dan Faransa ne akai ka makarantan Faransa English akai ka makarantan English to da kuma lawyer kuma suna da matsalan common law da kuma yadda shi wa mu yake anan civil law duka yau wa a inam an bude yau shaka bude ai ba sanda abu abu ya baci ya tsami ya dagule gwamnati ya rasa mafita sai tura cewa to in an a fara da wannan solution din yadda yake kamar abu 100 suke nema an samu kaman 70 eh haka to yayi kokari to amma lokacin din ne bai a lokacin da ya dace ai ba to yayi jinkiri dewa haka abu ya riga ya baci to kuma matakan da gwamnati dauka gwamnati bai dauki matakan da ya dace ba kaman yaya to kaman farkon shi taron da aka a yau inda babban taron da aka yin nan da ya kamata a kira manyan su lokacin taron kasa wato kake taron kasan da aka yi aka ce dialogue national dialogue national ya kai dialogue da mutum kuna da problem ta kwa kira shi ba ya zauna to wannan ai ba dialogue ba kenan shi sa ba abin da ya amfana an yi dialogue amma ba abin da aka saba wannan dialogue din wato nufin ka ba yi dialogue ba tattaunawan da ainihin wanda ya kamata a tattauna da su ba domin wayan da aka kakkama aka ja ka kulle su a gidan pursuna su ne kamata su suka ga ba gwamnati cewa abubuwa diya ba su tafiya kasan nan eh gaskiya su kuma gwamnati ta ga cewa ashe gaskiyan su eh haka tunda suna da gaskiya to kai musu afuwa mana ka yafi su kuma a zo a zauna a tabla ayi magana eh gaskiya she dace kuma cikin masu dan ta'adda akwai su commandant da aka sani commandant no pt commandant wane wane an sassan su su ne manyan din ina ga za a kiran su a ce to ku zo mu za mu hadu mu yi magana ku ga mana menene matsalan ku me kuke son mu yi muku to ai gwamnati ya ce ba zai zauna da to to anan ne problem yake shi ne ba su ne sun dau makami she da su aje makami su ba da kansu haka gwamnati ya ce su ba da kansu bai nuna cewa za a kira su su zauna su tattauna da su ba kuma tsohon ainihi fadan cocin katolikan nan Christian Tumi ya nemi ya kawo tsari yanda za a yan English za su hadu su zauna su tattauna wannan ma gwamnati ya ki bada hadin kai a ita dan na zuwa kan wannan alaji to muna kira all anglophone conference, conference. To da an fi so mu problem ya mu ya shafa mu fara zama tukunna mu ya mu tattauna tsakanin mu sannan mu fidda su resolution abubuwan da kuke abubuwa da muke so sannan mu kai ma gwamnati wannan lokacin shi mu zauna da gwamnati mu yi ai dialogue wannan lokacin ne ce ga problem da muke da shi to gwamnati ta ki kuma gwamnatin Cameroon gwamnati ne da muka sani shugaban mu Paul Biya niyan yi abu zai haka ne da yana da wannan niyya cikin shekara hudun nan da wannan da ya rufe wannan magana kamar yadda shi Alhaji yace yace wayannan suna yaki ba su da teni ba su da riga yaki ba su ba gane ba gane su ba suna civilian ne yauwa suna boye ba za gane su ba to irin wannan yaki da wuya zai kare wato yaki sun kuru kenan yauwa to irin wannan yaki da wuya zai kare yadda za a yace gwamnati na kokari eh gwamnati na kokari amma kokarin din bai kai da muke so ba a kara kokari a kara dai wato ai ya za ce ne yanzu ku me kuke so a mutanen English ya tabbata a yanzu domin inda aka ce fada ne ba zai kanku kun rabu kashi biyu na akwai waɗanda suke maganan aware za su kafa ƙasa ta su akwai kuma waɗanda su so suke a zauna a Kamaru amma a samu mafita su samu gashin kansu autonomy kenan wanda su ne za su dinga tafiyar da al'amarin su ta tsarin English yanda suka na'am Alhaji eh kuma yawanci sun fi son wannan federation ba amma na federalism to lokacin da kai dialogue national shi shugo an ce za a ba su abina statue special special to ha yanzu ba mu ga abin da kai ba an ce za ku zabi sarakan gargajiya kuma za ku zabi gwamnoninku za ku zabi wato shugabanni masu tafiyar da garuruwan ku amma ba gwamnati majalisar region majalisar na jaha amma duk dai ba fara ba tukunna ba abin da kai na kirki tukunna wato ba wani abu a cikin akunshe da shi wani gashin kai ta musamman din da eh kwanakin baya an samu dan election da kai na su councilor to wannan to an fara wannan to ban san ko kasa ba min da din ne kun akai ba amma na samu labari anya ba min da kam to yanzu muka dawo kan maganan kashe-kashe da ake yi yaya mutane suke rayuwa a wannan yankuna naku
na English da halin gashi kullun kashe mutane ake ka mutane suna cikin wahala cikin tsoro wani lokaci mahaifi na limamin gari ne wani lokaci sai bir gidaje kwana daji wato ana zuwa yi masa barazana kenan ana masa barazana to tunda shi limami ne sojoji sun zo sai tunda sarki ma gudu sarkin gari sarkin Hausawa ya gudu ina zo ina cikin bamin da sanu to in sun zo baba ne babba a garin shi liman to anan za su je su zauna a salon anan za su dauko kujeru su fitar kofar gida su zauna shi aka ci aida mu'amala da sojoji su yan aware ma ba sa son shi ikon Allah to shine kaman ni suna ce a tunda yana yaya ba mu iya zuwa gida ba suna sa mana ido to kowa ana tsoro rayuwa na nan mutan suna cikin dardar komai zai iya faruwa kowa zai iya faruwa to yanzu mutanen gari bayan sojojin nan sun kau su wayannan yan awarin sukan fito cikin gari ne suna duba suna zagayawa su dinga yi ma mutane musguna wa mutane ai alaji cikin kauyukan na sune da iko alaji wato su suke iko komai su suke iko akwai gidan da na saya a kauye kwanakin baya to wata mata ta fito da yan awarin ta zo kwacewa kwace takardun hannun mahaifina to shi yace sai su je biro suna da biro to a biro suna da biro suka ce nawa kasai wannan gidan nace 1 million trusan senkan suka ce to matan kina da kudin ne tace a suka ce kawo 1 million karsan kudin biro mu senkan mil a bata gida a bata gida a mayar ma mahaifina kuma kudin la hawla su suna fama su yi adalci yan gaskiyan kenan to su suke da biro suna yawo da bindigogin su kamar kasuwa suna yawo wacan ai ko diga nan ba min daga daga an wuce sabgan nan akwai control na police da gendarme da army be zai fi me meta review ba akwai control in yan aware ne a Tanzania suna zaune daga ba min da dai zuwa kauye na control tara zaka wuce nasu to yanzu ni abin da nake tambaya ko da yake mutane za su so su fahimta yaya za a yi ga sojoji na kasa wanda kuma an zuba sojoji a bangaren ya za a yi kuma a ce kilometer kadan an tarar da yan aware suna control su ma anya babu hadin bakin sojojin ko sojojin su ma suna aikin gaskiya kuwa to shi muka ce gwamnati ba ta dauki matakan da muke so bai dace ba bai dace ba alaji gaskiya da gwamnati tana so domin ta sama akwai jiragen sama akwai jiragen kasa ya za a yi wa'ansu tsiraru su dauki kasa su kafa sansanin su na bincike da kuma suna hango sojoji da sauransu to wani lokaci sojoji suna kai musu hari in sun sa inda suke kamar dare karfe 2 su je su kisan gilla su kakkashe su duka yawanci ma su kashe kan goma 15 wannan wani lokaci ba su fada sai su ce su yi a France su yi neutralize yawanci suna kashe su to kuma mutane suna tsoron sojojin ma wani lokaci in sun shigo garin sai su yi ta kisa kurun wato in sun ga saurayi ina na kauye za ce to aiki me kake tunda kai baka gudu bane kan kai dan aware ne shi aka she shi harbe shi aka she to in soja na zuwa yara da manya duk gudu suke wato wannan ne yasa shi watakila su matasa da sauransu al'umman yankunan ba su ba ma hadin kai da gwamnati kenan haka ne suke bin sun bi gwamnati su bi wa'ancan yan aware dokan wa'ancan yan aware to bi in sun nuna cewa za su bi halin gwamnati to wa'annan za su kashe su to kuma su sun fiyawa su suke tare kuma su suke tare da su haka ne alhaji to yanzu kai a wannan hali da ake tafiya me kake gani gwamnati za ta iya yi a samu mafita har gwamnati ta kafa mulkin ta a bangaren su to yadda muka ce alhaji wannan yaki inda da makamai ne naga da wuya za a ci wannan ba za kai ba za kai ba alhaji to abin da ya dace dai a sake a bar su mutane English din su yi nasu all anglophone conference su zauna su tattauna tsakanin su kuna ai taro to sannan su je su gama gwamnati ga abin da suke so suke bukata suke bukata tunda wa'ancan yan uwan su ne za su iya komawa je su yi musu magana za su ji to ai ka ce sarakan gargajiya duk sun gudu ko da yake sarakan ana ganin kaman cewa suna tare da gwamnati ne haka ne don kuma sarki dole ne ina na kama aikacin gwamnati ne ba inda zai yan je gari dole za tambaye sarki me yake gudana a garin ka da sauransu dole ne sarki ina nan kuma maikacin gwamnati ne to shi sa dole ya gudu amma yanzu dai in ai kaman namu taro na yan English muka rubuta abin da muka yake damu muka kai ma gwamnati yadda to za mu iya koma mu je mu gaya musu tunda yan uwan mu ne mun san su sun san mu haka ne kuma akwai wanda suka yadda da su kaman da shi wannan Cardinal Tume da suna son shi kuma sun yadda da shi mutum kaman shi nan da ya koma ya ji musu magana za su iya jin shi
to hakan nan shi ma an yi garkuwa da shi so daya haka ba shakka amma kuma su ba sake shi ba sake shi to ya shi wannan shugaban jam'iyyar adawa nan ni John Fundi shi ba zai iya magana a saurare shi ba eh to yanzu shin ima an taba kama shi kaman wannan din cardinal tumi to shi ma aka ce kaman ina tunda shi ba kaman ina mu'amala da gwamnati suka ce to amma ya musu magana ya ce musu magana gaskiya kuma sun ga gaskiyan sa to suka bar shi to duk da alaji da an fara an yi taro tukunna ka hada mutanen suka yi magana tukunna sannan a ware wa'ansu da suka aka san ana son su ana jin musu je su musu magana za su ji amma saboda shi ni John Fundi shi kadan daga babin da zai iya yi to Abubakar Garba akwai ministoci na bangaren ingilishi a gwamnatin Paul Biya musamman ma kaman ministan cikin gida Paul Atangaji da ainihin prime minister da sauransu su wani rawa suka taka nan ganin cewa wannan yakin ya abin nan domin su ma aka ce amshin shata suke to abin da gwamnati ya fada she su yadda ba su fitowa su ga ya mu shugaba matsal ainihin matsalar da yake yankin abin da mutane suke hange kenan duk wani minister din shashin ingilishi suna kawo gwamnati taimako da yadda rayuwar su yake da yadda suke so al'amuran wannan jihar din ya tafi kasance kai dai mutane ne ba sa fahimtan ba sa abu da garaje kuma mutane so inda su yi kaman suna nema su tunzurta mai kasa ne ba haka bane in abu na nan hakan nan tunzurta na gaba ba shi yake kawo zaman lafiya ba amma kada mu zan ce wai ministocin kasashen ingilishi ba sa komai a'a suna kammanta abinda da su iya yi kuma gwamnati na gode yin ina gode shi ma kammanta abinda wayansu abubuwan suke tambaya ka san shi ministan cikin gida da aka so ma wannan rikicin ya nuna cewa babu wata rikici a bangaren masu magana da turancin ingilishi hakika ya bari da shi da ministan manyan makarantu Famin Dongo subbadi yawa to yaya aka yanzu suka dawo kuma suka canja kalaman su wannan ma ba bai zada sa al'umman yankin su kyamance su ba a'a ba haka bane kada kai wannan lafazin da su ko kalmomin da suka yi akan nazarin da aka yi akan wannan rikicin da yake northwest ne da southwest domin mutane sun so su mai da abin matsalan harce don annan ne ya suka fito suka ce babu zancen anglophone babu wani problem anglophone problem kamaru ne don mu dinga gane kada mu nemi hada abin da zai kawo wani babban fitina mu kare cewa mu fara kego mu sa abin na a gefe ba problem din anglophone bane problem din culture ne culture anglophone da culture francophone haka ne in ka lura wayan suka fara wannan zagazangan busu kyamanci harcin faransa ba sam ka lura ai me suke so kaman da amma sun nuna cewa akwai mamaya na faransa ai shine yake so ka zo ka gane mu yi mutane bayani kaman da dan uwan mu ne bayani gaskiya ne hau wani lokaci zaka samu azon anglophone lawyer mai shari'a francophone ne ko kuma ma bai jin ma english din to kaga su a wajen anglophone baka tafi fiya kotun su ba in ka je ga kotun su ma disposition kotu ba daban ne da namu to kaga ina cikin al'adun su domin me ana kundanin mutane francophone na kundanin anglophone akan ba su alin su bai tabbata ba bai tabbata ba duk banda su ba mai kawo officier police judiciaire gaban tribunal zo ai masa tambaye an kada kai nan zo kai justifier to kallo a francophone ba mu da shi to irin abubuwan da shi sa kaga wa'annan minsu suka ce babu problem anglo problem culture ne shine mutane suka mai da shi kaman francophone suna kaman anglophone ba haka bane kuma kaga wannan abin da aka yi tun lokacin tsohon mai kasa aka dinga domin me
mutane ba su gane bane ko mu ne mu francofo mu ne mu amfani da shi ba ba tso abin yau bane ba abin gobe bane tun lokacin tsohon mai kasa ake diban francofo anan domin me kamaru bilen gane hakan su suka je can su su kwade su abin nan english su kwade shi har ta english to in suka je ba sa so su kwade ta har ta english ba sa yi kuma ba sa so su yi shi sai su ba za su yi su magana da faransa kuma yawanci su anglophone sun fi kokari to ba mu je wala ga anglophone dai zo nan bai san komai amma yana koyan faransancin har ya kore amma shi ba faranshe irin abu haka ne yake kawo damu to amma a yanzu tafiyan da ake yi da kuma irin central linguistics da gwamnati ya bude da kuma central linguistics da privé ma suke budewa yanzu ana samun yanzu kaman yayan mu in kaji suna ingilishi sai ka ce karatu ingilishi suka yi haka kuma su ma masu ingilishin in kaji suna karatu suna harshen faransa sai kuma a faransa suke to kaga wannan abu ne da gobe zai zo ya kare kuma shi wannan maganar da kai yake dan uwana yake mana kuma lu eh gaskiyanka amma komai yana da so min sai in abu ya rikice kada ga cewa wai an zo an yi lati in aka so ma sai mu ce eh an kamanta yanzu me sai a tafi shauran din yanzu wani so abin nan abubuwa ne wanda kuma zancen da kai na taron da aka yi ba a gayyaci anglophone ba wato mu gane ba zan abin me ba a yadda cewa kamaru ta zama biyu ba kamaru a constitution da yace amma duk deux langues to ai tsarin taron bari dai ka ji tsaya ka ji tsarin taro an yi tsari wanda mutane ne suka bata tsarin taron yawa yaudara a shiga ina so ka ji domin me gwamnatin kamaru ya dauki engagement har a gaban lonu a gaban duk wasu manyan kungiyoyi cewa duk wanda aka gayyace su wanda suke cikin masu taimakawa ƴan aware masu taimakawa ƴan fashi su zo a zauna ba abin da za a yi musu to she wa'in suka ce musu kamaru ba ta respecting din engagement ta shi yasa kaga a kasashen to manyan wanda suka zo wanda suke nan a tsagankani ne suka zo taron din suka koma to amma yan biki engagement ai ai she ai delegation ko biyu ko uku ku je ku gani tunda yake Nations Unies sun dauki couverture din taron din to kaga Union Africaine sun dauka to abu ba a kamanta bane shi yasa kaga yawanci suke gan cewa taron din ba a gayyaci wa'anda abin ya gano ko mu gane in aka ce anglophone ko za a gayyace an raba kamaru kenan to dole ne kaji dole ne a haɗe duk ɗan kamaru domin kowace jiha kamar tana da matsalanta kowane iri a kamaru ina da matsalarsa to ai ba su ka ƙara ba kaji da kyau ai ba haba yanzu jiha nawa ne masu matsalar da kamaru eh to waye sun taɓa bore suka ce ga bukatun su wannan ba borin iri suka yi ba ina so wato kan ina nema boren matsalolin su suka yi suka ce ma gwamnati ga abin da yake damu su suka yi suna son shine ai mermus a kamar yadda English ta rene su common law the system educative system judiciaire duk shi ake shiga yanzu in kaga provisor dewa a Norway da Southwest anglophone ne sans said abin to amma me a ciki don mu dinga ganewa ba za a iya ko kuma ba za a iya complain wannan tun a lokaci kadan ba domin me isa dole ne yanzu a kwadi domin yau zan ga maka abu daya gashi shi malamin makaranta ne principal yara da wanda ba sa so rike kre gashi a zune ba ba gane ba take ba haka ne to ba sa son tafiya kre ya za a yi din dinin da anglophone suka yi cewa za su je école normale supérieure to su kuma zai amfani to amma abu ne wanda processus ne a daure eh an yi kuskure yanzu an zo ana neman gyara shi gyaran ina daukar lokacin shi bu tafi a hakan din akwai matsala wanda ya fara bata taron shi prime minister ya fito ya nuna cewa za a tattauna wanda za a yi a ƙasa daga nan anglophone suka nuna cewa su fa ba su amince ma taron ba prime minister ya fito ya zaga duk yankunan su ya ce musu za a tattauna akan komai amma ban da rabuwar ƙasa nagode ma ashe ka ji sosai yanzu shi a tangaji minister cikin gida ya fito sai ya ce ba za a tattauna akan federalism ba ma'ana samun gashin kaina tsarin federalism to mallabaran to yanzu
kai baka ga cewa ba haka bane shi ministan cikin gida a tangaji ya rusa maganar ba rusa ba ya rusa maganar prime minister bane wannan ne bata musu anglophone din suka kyamincewa da taron kaji ba rusa maganar prime minister ba to me yi in aka ce maka za a yi maganar duk kowane abu amma banda federalism banda federalism banda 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 wari abin nan dai to ba shi ba maganar ke a federalism daban kaji kaji in aka ce maka maganar a ware a samu gashin kai shine bambancin federalism ka samu gashin kanka kenan ko benene kuke kira ne domin to decide the executive eh to ai ba wannan ke nufi ba maganan wa'anda suke ce za su kafa kasa za su kafa kasa na ta lamu don yake zan baka bayani yauwa abinda prime minister ya faɗa yace za a tattauna akan komai hakika amma ban da cewa za a kafa sabuwar kasa hakika ya faɗi wannan to shi kuma a tangaji yazo yace a ba za a yi magana akan federalism ba magana ɗaya ne ba labaran ya magana biyu ne daban-daban malabara to ka gane me kake nufi da federalism federalism shine wata tsari da bangaren masu turanci ingilishi gwamnatin kamaru suka saba akai tun 1960 ai ai riga an fice wannan nivon din labara in aka ji ka hakuri ba tsarin su bane a o kudin ga hakuri muna saurara muna mutane bayani muke wa mutane muna jinka mu ma so muke mu abinda aka riga aka fahimtar da jama'a abinda aka riga an fice an fara eta federe Cameroon Oriental da Cameroon Occidental. Aka zo aka yi eta unitaire. Aka zo aka yi eta du Cameroon. Kalurai ba in za a dawo federal. Federal an riga an manta da eta. Ya ba in dawo in su kuma suna so. Saurara ji processus ne labaran. Ba son ran mutane bane. An riga an fice wannan nivon din. Ba in za a ce an yi gaba kuma an dawo baya. To me ya cince shine Cameroon gwamnatin Cameroon ta ce za a yi baki komai amma banda federalism ba ministre ce ba federal ce me za a yi eta region décentralisée su kuma ban décentralisation su an ka ba su menene ne statut spécial gashin kai ta musamman me spécial din kaga ana jira jimana ai an so mai a shauran jihohi din babu ya kuke kira sha'anin sarakai babu majalisar sarakai kaga kuma a system anglophone da akwai wannan majalisar sarakai majalisan din kaga deja an bayar aka zo aka ce region a statut spécial to statut spécial ba abu ne da za a haifa da shi a lokaci domin dole ne a yi nazarin spécificité din culture anglophone da kuma irin yanayin su tukuna a fitar a tace yanzu haka nan duk wannan abubuwan da kuke ana etudiant sa gwamnati ba zai fito PDP na ce muku gashi ba dole ne ba za a ce an ba ku regime special statut special ba kuma wa'en su abubuwan din yazo yi sake kawo abinda aka tashi jiya dole ne a yi nazarin sa a duba a gani ya dace da su domin ana rike information akan su ya suke so su kansu ya suke so statut special da su dole ne ko da su ba ku tambaye su ba za a ka gani ai gwamnati baya dauka baya gangani ma da kun committee gashi shi anglophone ne ai ba ku sai an adawa ba ku yan gwamnatin da take ci kuke labara ba shawara gwamnati bane da akwai mutane shi ku shawara da yan adawa su ma shi kenan tsari kenan shine gaskiya shawara da adawa ba yan adawa ba za a jito su su extremist ne su suka fada ainihin farkon abin yau ma su mu taro gobe an jitu gobe su gozo she su ta da wani fatsara daban abin da ya kawo tashi hankali kuna so ku danne su yanzu kai akan wannan magana da nai na atangaji da prime minister kai me zaka kara kai gashi a gurguje ana nuna min lokaci na'am eh wannan magana tun lokacin abin ya fara baci alaji tun suka fara wannan maganganu da kuma akwai shi wannan minister ba ya kwashi ya shi nasu mutumin suruwes na ngole to iri mutane kamar haka nan anglophone din ba sa son su wato suna yawan jima gwamnati ba su da gani kuma kamar maganganu su ba maganan gaskiya bane haka to lokacin da shi prime minister da shi minister atangaji minister ce wannan magana to tun lokacin din mutane ba su goyi bayan wannan taron da za a yi ba wannan abin ya baci to a ƙarshen dai naga gwamnati da bai dauki matakin da ya kamata ya dauka ba to shi yasa wannan problem din ko yana ci gaba
don ba makarantu ba sota da makaranta domin a GHS Kumbo inda ne karatu a Baminda mu dare uku muka yi GC back an 23 to amma shekara nan mutane biyar suka yi back a wannan makaranta subhanallah ba makaranta kenan subhanallah abu duk ya lalace sun dawo shashin waisa da litoral haka ne haka ne in ka ga effective don shows be in ka duba statistic wasu ga yi GCE annan litoral da west zaka ga ya fice wanda aka yi ya sasin ka haka ne gaskiya kan gwamnati tana kokari an guje wannan domin insecurity amma sun dawo wa'in shi da kaga gwamnati ke dauka wasu matakai wanda duk inda anglophone yazo ya tambayi shiga makaranta a doke shi babu wadi dam domin me babu halin karatu a wancan to yanzu shi shugaba me kuke so yayi muku a bangaren ku na magasu zo da ce ingilishi domin a warware wannan matsala na'am yadda na fara fada alaji a far samun su anglophone su zauna su ya su tukunna su tattauna su bada shawara wannan yayi shi na gani wannan yayi ku mutanen gwamnati ana tuhuman ku da cewa kun tsaya kan matakin cewa ba za ku yi taro na tattauna ba haka bane har yanzu domin ba a yi taron gaskiya ba rage labaran wannan surutai ne da mutane zargi ne mutane suke yi a gwamnati tana nan uber a duk wannan zai kawo irin nashi gudunmawan domin a samu ɗan adawa sun kawo waya kawo kunki ai yadda suke ballan labaran duk abin za a yi shi a cikin da'a mal labaran ba wai don an ce gwamnati babba juji bane da kowa zai zo a'a da akwai da'a to hanyar da zai saka na gaba da kai ya bude kunnuwansa ya saurare ka to mun zo ƙarshen shirin namu me zaka faɗa a ƙarshe Allah ya kawo sauki wa wannan jihohi biyu namu da kuma duk shauran jihohin Kamarun da suke cikin wa'annan matsaloli domin me muna fatan ba ma fata ya zama na cewa a kulle yomin saurari cewa an kashe mutum daya a wannan shashi an yanke mutum an yi ko civilian ko kuma soja to ina roƙon duk wa'anda suke cikin wannan sha'ani su yi haƙuri domin duk abin da ba a yi haƙuri ba za a samu mafita ba suna fishi amma su yi haƙuri irin hanyar da aka shimfiɗa musu kuma su kawo irin nasu taimakon ɗin domin gwamnati ya samu ya kawo sauƙin wannan to madalla mun zo ƙarshen shi na'am ƙarshen magana na shine Alhaji Abu uku zance to ɗaya gwamnati do Allah ta yi kokari ta sa a samu all anglophone conference ai taro na anglophone kuna to na biyun kuma su ƙara tura mana sojoji da za su kare yaro da za su kare mutane na northwest da south west na uku kuma su sake wanda ka kama wanda aka kama a sake su to madalla to jama'a mun zo ƙarshen shirin namu na yau da fatan kun gamsu da abubuwan da muka gabatar muku a madadin dukkan abokan aiki na da suka taya ni shirye wannan shirin ni ne naku Alhaji Labaran Bagobiri nake muku sallama sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu assalamu alaikum wa rahmatullahi